Yeah.
abinda suke fama ne su samu yadda Allah su samu kusanta Allah an hali waya da kuma suna fama su samu kusanta zuwa ga shaitan domin bautan mu wani ba Allah ba bi ya da zuwa ga shaitan kamar da Allah ke zuwa ga aya da zuwa gaba za mu karanta ta yasa Allah na cewa ayyuhu aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhaba suna wannan su waya da Yeah.
jama'a inda ake yin aikin girbi su tabbata sai da zama gari ana tafiyar da addini yadda ya kamata ya sa talaba ya daya ma wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamati gabanin ranar tashin kiyama ya kai sai Allah ya yi halaka da wasuna tukunna azaba mai tsanani ya jira su malaya da ji Allah wucin ki wannan qabla yawmil qiyamati aw muhalliquha adaban shadida ko rayu su azaba mai tsanani ma a ba Allah ba a bari ruwa ya bari gari a ta wahala ko a yi rashin ruwa in ya so mutane su rasa ruwan sha a yi wahala Allah yana da hanya da azaba daban-daban amma kuma yana ne ko ya halalta magana ya kare da ce ba daya ba ko ba bin zuwa da jin baya kana kai kana yin lokaci kana da jin kana kai da baya yana maka kaman da baya an kawo karbi ne yin nata Allah shi zai da na'am kana zalika ai irin halaltawa da azaba ne yake yi da ha fil kitab masura yana Yeah.
yasa da aka yi haka karshe azaba su da jawab ba da su ka za ta bi ni sai aka ya ku sai ce na roke shi yayi amma an ba ku yi ba ya Allah da kai wanda bai yi ma ni da dai ne azaba da ba kai wa duniya ba fa inni mu'azzibu wa azaba la u'azzibu ahada min al'alamin azaba da zai yi mai shi ban ta bai ba duniya ba amma ya aka yi an sauka sun gani abu ba su imani ba ke sa Allah wai lafiyar da bace hankalin ku shine kare sauko muna wani abu sai wannan zai sa mu imani saboda illa an kallaba biha awwaluna an farko an yi musu haka su kare da sai Allah ya ce wa atayna thamudan naqatan siratan fa zalamu biha Allah ya kace da ba mu sai yace atayna mun bai wa sabudawa annata rahuwa rahumi mace inda Allah mun ba su ita mun ba su ita kowa ya san kisa kisa ta ruwa amma Allah yana mana shi da yana gaje ta mu da zantu tuka ne ba ba da kuma ne a ke bai kai ta ko wahala kuma da nan kace shi yasa Allah ya ce mun ba sabudawa rahuwa saboda rahuwa ta inda ta fita zo musulma shi ke da mamaki shi ke nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam annabi Allah ne don mutum yayi magana da dusi bar rahuwa ya dubu ciki ana sai ya dawo sai ana gani rahuwa ta yi shi kamar da mace ke ne shi da haihuwa ta rahuwa ya karama ya dusi tudu yayi ni ya fita rahuwa tana sai kowa na ce sai Allah ya dubu sirata wanda yake filin guri kowa na halu ba an waye gari ne aka ga ga abuwa da yawo annabi sai ya ce su ga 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 abuwa ga aya da kuka ne ki ba a filin guri da ranar saka kowa na sai aka ga ga dusi yana ne shi yana cire da abuwa a ciki kamar yadda mace ke haihu duniya a sama mana ya Allah tabaraka wa ta'ala ce laha shirku wa lahum shirku yawm ma'lum ولا تمسوها بسوء يا سهالكم لا يدرى كيف ربكم اعلم بكم وبان كنت بشيء في سنه كنا كم شيسا تنا دران شر الله لغرافي تعالى يكون كما تنا دران شر الله وتشاف وبكم موجا اما كان مجمعين تدى ونفق موجا كان مجمعين تدى كم يجيها وشيكا بدأت يا حين تتنمي تتنمي سوء سوء لقوة يعني amma sai dai ya ce an da ta da kashi an da an da ta da kashi wa zai kashi sai mu wona da baya to kowa ya san wannan ba da misara ne ba Allah da yake kira zuwa gare shi shi yayi in dai ya da ya kuma mai iko kai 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 mai hali ga ne ka kashi shi da ta da zai same ta da zuwa sauki Allah tabaraka ta'ala ya ba su dama ko su kashi wannan da ruwa shi mai hali shi yasa Allah ya ce bai aikowa ba sai yan farko sun aika wasu sun kare ta kuma ga ta bisa da an ba shi mutane sun kare na mudawa alhali karshe zalamu biha sun zalunce ta sun zalunci wannan damuwa shi ne kisa da su kai mata sai Allah ya ce wa ma nusiru bil ayati illa takwifa ai mu su Allah an mun dace ma muka yarda mun aika wani mu'jiza wani aya to mun aiko ne a suratar da mutane an aiko ne a suratar da mutane saboda mutum yana nan yana zaman lafiya duk lokacin da ya aiko wani abu wani Allah da zai sa ya imani in Allah ya kawo lokacin sai da ya kuje domin yaya zai yarda ya koma cikin abin da ya kiya wani lokacin ne saboda wani abu kankane da ya zo yau shi ya koma cikin ce da shi saura yana juya sai da rabba yana tunani kun bai yi ba kuma abu kaza ya kun bai yi ba kuma Allah ya yi kaza ce saura da su yasa Allah yana saukar da wayannan ayoyi ya zo ya saurantar da bayansa ya nuna sarauta da dalilin koyo amma ko da lokacin aka yi haka kuma to bai ga mutane ba ke kafuci sai Allah bai yi koyo Allah ya na wa
Okay.
cewa annabawa kamar da suke cewa inna ma ana bashar mutane ne gire sai ya bar kira inda zai samu mutane sauran mutane ya same shi a galibi wannan ne mutum da ya gire ya saba da kai ya ci ba da kai ya ji kuma ba da kai ya ji ne ya bukata ina ne yadda kowa ke ne ba ya sa ya furu min ma da ku kuna min da shi ko mai ba irin abin da kuke ji shi suke ne su sa ku ke ta mutane ne amma kai ne ne ke ta da za ka ba Allah ne sai dai Allah ya yarda ordinary mu'mini ma sai ka tuka sai Allah ya yarda da zai ga Allah ne sai sana Allah yana ga ya ku kuma muna kullun da ina baka a hamba da nasu ku dace Yeah.
haka dan kazo kana daya musanna mu so Allah mun yi haka ne da rabi yani suna ta mutane mun da rabi imani mutane mun sai da rafa'a Allah ya rubuce don kida da baja Allah ruhi allazi wa shajaratan marquna da fil qur'an wa ma yazidu wa ma wuku wa ma yazidu illa bayan kabira shi ma yana cikin jaraba da Allah ya yi saboda cewa ko huta ita ce na siyo wa huta da ga wannan ko ba da yadda ba sai dai mai imani ya ji alquran ya daga ta ce ko shi ne nayi amma an ba haka ba huta ita ce na siyo ko huta ce ita ce kuma bai mutuwa bai da wai huta ya bai yanna shi yasa ya kone Oh, the rocket city is a matter of a great soul.
Yeah.